Alhaji Garba Muhammad Noma na Bauchi ya da. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ya Alhaji. Salele. Ya Alhaji. Alhaji saukar yaushe? Ya Alhaji. Lafiya kalau. Barka dai. Ya gida. Lafiya. Ya jama'a. An yi ni lafiya. Ya dama. Wallahi lafiya. Ya ba saduwa. Wallahi sai alkhairi. Hai, Alhaji saukar yaushe? Jiya nan na zo da dare. Da daddare. Eh. Iko sai rabbani. Ana ta bani labarin bi saraki wai gurin nan da na bashi amana baya kula da shi duk abin da na bashi taki da waye cinyewa yake. To kuma aiko Alhaji bi saraki ai ba daga nan ba. To ba gashi na gani ba. To wannan duk makiya ne. Ga yabanya komai da komai. Ga yabanya kana gani gero ya zo gindi. Gero ya kama gindin mutum. Gero ya zo kugu. Wallahi tallahi dai ka gani. Kuma ubangiji Allah ya yarda da banka. Allah ko Alhaji. Tun da na ga yabanyan nan tayi nake sa ubangiji Allah ya kawo min wanda zan yi wa kyauta. Alhaji ka ce yau ni din da kawai alhamdulillah. Allah ya kai ne mai raba. Ya Alhaji Allah kai Allah ya kara lafiya Alhaji. Ya zama dole sai na yi kyauta. Allah ya kara lafiya Alhaji Allah. Ai ya zama dole. Ai kyautar nan dole sai na yi ta nawa ne nan? Ya Alhaji Allah duk nawa wani ne ce ai. To ka je gida. Alhaji na gode. Alhaji na gode. Yawa. Allah ya saka da alheri. Ba Alhaji Jamiru naira yayi. Gaskiya ne. Yau ka haɗu da farfara uwan zuba. Labari ba kaya ba sai an zauna. Alhaji Jamilu Allah ubangiji ya tona maka asiri. Matarka ta haihu mu ji labari mu je su. Alhaji Jamilu. Na'am. Allah isa kai sata yau. In ɗanka na bacci ka sace uwar Alhaji. Alhaji Jamilu. Na'am. Allah isa ka karya wuya. Wuya kuma? Na ka za ka saka a bakin ka. Ya Alhajin Allah. Ubangiji Allah isa a bare maka kai. Alhaji na rago in ya dawo. Zan so haka. Ya Alhaji Allah. Alhaji Jamilu. Na'am. Ubangiji Allah ya saka koma gida. Ka tarar babanku ya ba babarku ta kai. Baban mu kuma? Yi Alhaji Jamilu. Yan naira 1000 ta kashe. Ya kyauta ya kyauta. Ya Alhaji Jamilu. Na'am. Allah ya isa ka koma gida ka tarar da kan babanku ya kumbura ya zama ƙato. Kwarai da gaske da rawani an naɗa shi limanci. Ya zama liman nan gwa. Ya Alhaji Jamilu naji ina kaunar ka Alhaji Allah. Gaskiya ne na jira da haka. Alhajin Allah kai. Alhaji na gode. Alhajin Allah. Ubangiji Allah kwashe ma talauci. Amin. Ubangiji Allah ya tsine maka zunubanka gabaki daya. Amin Alhaji. Na gode. Allah ya tsindima mu aljanna ko ta kane mu je. Mu je dai da kafafuwan mu. Allah ya kai mu lafiya Alhaji. Ya Alhaji Allah. To sauka lafiya. Allah ya hada mu a aljanna gwar haka kana cikin giya. Ta aljanna Alhaji. Zan so haka aiki aljanna. Zaka kyau da mai. Aiki aljanna Alhaji Allah. Madalla Alhaji Allah. Wannan san da su bi. Sauka lafiya Alhaji. To godiya nake. Alhaji na gode ba. Madalla sauka lafiya. A gaida iyalin. Sauka lafiya. Wato ni ba ma abin da ya burge ni na zo garin nan. Ina birni wani lokacin bana samun nishadi amma na zo na haɗu da ban Allah nan salelan nan in ya ringa bani nishadi wala sai na ji kamar na tattaro kana daga birni ma na dawo kauye.